shahararren mawaƙin Hausan nan na Kannywood wato Nura M Inuwa wanda duniya ke yayi. Har yanzu dai mutane na cece kuce a kansa, wato ganin cewa kamar tauraronsa ya dishe, amma ina a gefe ɗaya wasu na ganin cewa Nura M Inuwa fa har yanzu shine sarki. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ƴan uwa barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana lafiya, musamman masu bibiyar wannan channel mai suna Magama TV. Idan wannan shine farkon zuwanka, muna roƙonka da ka taba mana wannan alama ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Wannan shiri ne wanda zai dinga kawo maku tsokaci akan mawakan Kannywood da kuma 'yan fim da ke cikin masana'antar ta Kannywood. Idan dai ba ku manta ba, Nura M Inuwa an sha cece kuce a kansa cewa ya ƙi sakin album ɗin 2021. To amma duk da haka an yi muhawara, an tattauna kuma an wasa kwakwalwa, a inda mutane suka gano cewa shi fa Nura M Inuwa nan kawai wata baiwa ce daga Allah. Duk da yake bai saki album ba, amma gashi har yanzu duniya na yayansa, kuma har yanzu ana jin album dinsa na waccan shekara, ana jin sa kamar shine ma sabon album har yanzu. Don haka mutanen farin jinin fa sai ƙara karuwa yake. Duk da yake a gefe guda wasu na complain cewa sarkin wai Nura M Inuwa ya ki sakin album din ne da wata manufa, a yayin da shi kuma ya fito ya nemi afuwar masoyansa na duniya gabaki daya cewa su yi masa uzuri. To akwai fa dalilin da yasa wannan album din bai zo ba. Shi dai al'adar wannan mawaki Nura M Inuwa a duk shekara yana sakin album guda biyu ne. To haka ma a wannan shekarar ta 2021 ya tallata album guda biyu haka, wanda kamar dai yadda ya saba don ma ya tallata album din nasa guda biyu. Sai dai wannan akasin ne ya hana a saki album din. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan muhawara, sai dai muna jiran naku ra'ayoyin akan cewa wai har yanzu kun yarda Nura M Inuwa shine sarki, ko a'a ku kuna da taku tantamar. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu, kar ku manta taba mana alamar subscribe, sannan ku yi like na wannan bidiyo, sai ku yi sharing domin samun sababbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka saki. Mun gode.